muka ga asirin mu zai tono sai na kai ta masaukin baki na ɗaya daga cikin baban abokina. Bayan mun yi abin da za mu yi da ita sai muka ɗauko ta muka kai ta can wani guri muka yadda ita. Dukkan ku kuka yi amfani da ita kuma a lokaci guda. Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Okay, sir. Magashi! Magashi! Alkanawi yana broadcast now kan ABS. A dakatar da shi duk yanda za a yi yanzu. alaikum. Amin wa alaikum salam. Ina gajiya? Ma gajiya ya kasuwa. Ya yake. Lafiya lau kun zo kallo. Alhamdulillah. Kawata, kace kin kawo tararen nan da muke magana ko? Wanne kenan a cike? Wannan sandaliya din nan da hawi din nan da ne miki magana. Okay, sandaliya da hawi. Na kawo su. Kawata ki bani su in ba na samu na amfani da su ba wallahi kaina ma ba na gane ba bale oga na ki bani. Okay. Kawata. Sallahi Allah. Hanya ɗaya ne da zan bi domin mu iya dakatar da shi. Ko a ƙona ko a lalata transmission box na gidan tibin. Kuma yin haka kaga babban matsala ne. Oh shit. But sir, a gani na da a lalata ko a ƙona is better a yi tracking nashi. Saboda idan aka ce za a lalata ko aka ƙona, kwara an zarta a gano inda yake kafin ya yi executing yaran. Let's do it. But sir, we need permission to access the database. Again? Yes. Sa idan muka shiga sabon su babu warrant akwai matsala babba. Sa za mu amfani da code ɗinka? Let's do it. Kamar yadda zan gabatar da kaina jama'a, sunana Alkanawi. Kun ji yadda waɗannan samari suka bayyana yadda suka ci mutuncin marigayiya mai suna Salma, 'yar gidan Malam Bala da ke aiki a gidan Alhaji Badar Wadata. Na san ba ku manta da hukuncin da kotu ta yanke akan wannan shari'a ba.
don haka tunda gwamnati ta gaza, ni alkanawi zan ɗauki hukuncin da ya dace daidai da abin da suka aikata akan waɗannan samari, sakamakon yadda aka yi amfani da ƙarfin iko da na faɗa a ji aka yanke wannan hukunci na rashin adalci ba. Kuma na yi alkawari ni alkanawi daga inda aka ƙara samun hukunci irin wannan, to tabbas zan bi ba'asin abun in yanke hukuncin da ya dace insha Allah. Sannan waiwaye a dan tafiya zan koma baya in ga irin waɗannan hukunci da aka yanke na rashin adalci, tare da bibiyarsu kuma da ɗaukan mataki su ma a kansu da ya dace. An gama sauraron kara, lokacin yanke hukunci yayi. A ɓangaren shari'a lo na alkur'ani mai girma ya tabbatar da duk wanda ya kashe wani a kashe shi. A ɓangaren constitution na ƙasa ya tabbatar da duk wanda ya kashe wani a kashe shi. Laifinku na farko shine keta haddin wannan baiwa Allah ba tare da izininta ba, ba tare da ra'ayinta ba. Laifinku na biyu shine kashe ta ba tare da ta yi muku wani abu ba. Hakan ya tabbatar min da ni alkanawi zan yi amfani da hukunce-hukunce guda biyu, da constitution na ƙasa da shari'a law. Ɓangaren shari'a law ya tabbatar da cewa za a iya rataye ku ko a jefe ku ko a cire kawunanku da takobi. Bangare na constitution na ƙasa kuma ya tabbatar da dai kuma sai kun tafi lahira, ko ta hanya harbe ku ko kuma ta wata hanya da gwamnati take ganin ya dace da ku. Kun faɗa komar alkanawi wanda zan yi amfani da adalci irin nawa wajen yanke muku hukunci tare da bin kowane bangare na wannan shari'a da kuma wannan constitution, in zaɓi irin kisan da ni na zaɓa in yi muku don in raba ku da duniya. Na gama yanke hukunci na. Sai dama ta ƙarshe da zan iya baku, wanda duk yake da wata wasiya a cikinku zan ba shi lokaci kankani da ya gabatar da saƙon shi cikin gaggawa. Abba, ka ga halin da na tsinta kaina. Ba lalle bane ka iya kubutar da ni kamar yadda ka yi alƙawari. Abba, ka ga yadda ƙarshe na ya kasance. So ki gani an kama mutanenki. Rana 99 ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kayan inji Bahaushe. Yau kwanansu ya ƙare yin iska. Alhamdulillah, yau ƙawata burinki ya cika. Dama kin sha faɗa min wata rana za su haɗu da daidai su. Ai ko dai yau sun haɗu da daidai su. Gaskiya na ji daɗi, alhamdulillah.
Kai gaskiya na ji daɗi yau. Yawwa. Ƙawata nawa ne kuɗin turaren? Ok, sandaliya naira 70,000 ne. Hawai kuma naira 50,000 ne. Ko nawa ya kai dole in siya. Sirrin da yake cikin turaren ne ya fi kuɗinsa tsada. Saka min a jaka ki bani. Ki ban account ɗin ki saka miki kuɗi. Ok, to shikenan. 30. 27. Alhaji, kana fa gani wannan mutumin kashe su zai yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello Alhaji. Kana ganin abin da ke faruwa yanzu? Alhaji, kai haƙuri. Muna ganin komai akan idanu. My own son? Dan Allah ka kwantar da hankalinka. Ka nutsu. Kwamishina ba magana in nutsu. Wannan alkauna mu duk inda yake a faɗin ƙasar nan a kawo mun shi. A nemo shi. Karkada duk yanda za a samu shi ba tare da baka lokaci ba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Mun baza jami'an mu da yadda Allah za a nemo shi. To. Samu location din shi. Location? Aina? Nasarawa. Nasarawa ko? Fine. Let me go. ASP assigned to Nasarawa. Yes sir. Can you hear me? Yes sir. All right. Signal ɗinmu ya nuna location ɗinka. Don haka advance. Now! Hurry up! Okay sir. Move! Move! Message gathered. Ku shiga mota mu tafi. Ku shiga. Gwaska, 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 Gwaska.
Okay, sir. Okay, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Juya. Juya maza ka juya. Wai shi alkanawun nan wani irin mutum ne sai ya dinga ɗaukar doka a hannunsa sai ka ce gwamnati? Cewa za ka yi raba gardama alkanawi ɗan agajin Kano. Wata biyu da suka wuce da 'yan sanda suka kasa kwato malam na Madina a hannun 'yan garkuwa, wa ya kwato shi? Alkanawi. Lokacin da kotu ta kori karar Dr. Bala ya kasai wanda ya zubarwa da mata 3 ciki suka mutu, wa ya hukunta shi? Alkanawi ɗan agaji. Ya isa haka, ya isa. Na fahimta. Idan ba a yabe shi ba bai kamata a kushe shi ba, amma duk da haka bai kamata ya dinga kisa ba. To Allah ya jarabce ka da shiga masifa a lokacin zaka nemi taimakon alkanawi. Abokina, muna tare da kai a guri ɗaya kake min wannan fatan? To ba amin ba.
ku je ku sauke gawawakin can ku sauri da Allah. Okay sir. Hello? Mun samu casualties a gurin da Allah, shigo da mota. Yawwa yi sauri da Allah. Okay. Hello sir. Mun zo gurin kuma mun samu 3 casualties a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe su? Ku jira clinic departments gama aikin su sai ku kai su mortuary. Okay sir. Okay sir. Thank you sir. Malam barka dai. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Da Allah Sheikh nake son gani. To ai ya kwanta. Ka gaya mai sako ne daga Sheikh Sani Bahago. Insha Allah na san zai yi izini da shi. Ai dokar shi ya kwanta ba a tashin shi. Sai dai ka yi haƙuri. Gwaska, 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 shiga ciki wanda ka samu ku fito da shi. Quick. Kai, wato kai ke gadin masu tauye gaskiya ko? Ran kai daɗe wallahi na da gaskiya, ni ana biya na haƙƙi na. Wace gaskiya ke da ita? Mutumin da yake karɓan kuɗi a wajen gwamnati. Ina gaskiyar take? Wallahi. Idan ka sake magana, zan aika ka gurin mahaliccinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na kama. Sunana Gwaska. Mai maganin mutanen banza. Aikina ba kan 'yan siyasa kaɗai tsaya ba. Ina maganin malamai irin ku wanda suke taimakawa gwamnati suna iskanci. Ni mai haɗa da gwamnati. Ni malanta ne kawai na sa a gaba. Abinda Allah ya ce shi muke gaya wa jama'a. Wallahi ba ruwana da siyasa. Malaman gwamnati sun kasu kashi biyu. Rukuni na farko su ne waɗanda suke karɓan kuɗi a hannun gwamnati su dinga yabon gwamnati. Rukuni na biyu su ne waɗanda suke karɓan kuɗi a hannun gwamnati su ba za su yabi gwamnati ba amma kuma ba za su soki gwamnati ba. Kuma kai kana cikin rukunin nan na biyu domin ban taɓa jin ka soki gwamnati ba. Saboda ba ruwana da su, ba zan yaba musu ba, ba zan soke su ba. Abinda Allah ya ce in faɗa shi kawai nake faɗa, nan nake tsayawa. Ba ruwana da su. Wannan saurayi da waccan yarinyar a shiga da su ciki.
duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne. Kuma da sannu ni Gwaska na ɗauki alkawarin sai na kawo ƙarshen duk wani malami da yake da alaƙa da gwamnati ɗaya bayan ɗaya. Shut up! Banza mutumin wofi waɗanda da zaran masifa ta taso sai su kama ambatan Allah. Masifar na giftawa sai su koma aikata iskanci da alfasha. Haba, Gwaska, ni bana aiki iskanci. Kuma mene da ganka cikin gidana? Allah ni da bana ma tare da gwamnati. Kuɗin da ka sata lokacin da kake commissioner of finance ka ɗauka cewa ka ci banza kenan, ka ci bulus. Idan ma kana tunanin haka kanka kare nawa hankali, domin Gwaska ya sha alwashin cewa sai ya hukunta duk wani mahaluki da ya ci amanar ƙasa. Gwaska, wallahi mijina bai ci amanar kowa ba. Will you keep quiet? Shut up! Lokacin da kake kan mulki, kudin da aka sata ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Yanzu gashi ka zo kana rena wa talakawa hankali, ka yi rabda ciki akan dukiyarsu. To ka sani ka ci naka na ƙarshe a gidan duniya, saura mu aika ka lahira ka je ka amsa tambayoyi. No! Ka rabu da ita ta je ta bada labari. Let's get out of here. ai tunda Halima ta bar lambarta a cikin envelope ɗin da ta baiwa Saudat, to na tabbatar da za ta tsammani kira daga Saudat. Amma tun jiya muke gwada wayarta, wayar Halima a kashe. Kenan ya nuna cewa inda a ce wayarta a buɗe yake ya ta kira wayan Saudat, to amma tun da bata kira ba,
da ita da Saudat duka suna cikin matsala da yake. Gaskiya ne. Na da abin da ka faɗa. Kuma ni a hasashe na gano cewa Halima abin da yasa take son ganin ka ido da ido. Abin da take so ta yi magana da kai akan gaskiya take so magana. Kuma a binciken da ka sa na yi na bincika na ga babu wani tarko a tattare da ita ko kuma wani mugun nufi. Kace? Labarai? Shararren ɗan ta'addan nan wanda gwamnati ke nema ruwa a jallo mai suna Gwaska ya kashe wasu mutane guda 2 a daren jiya. Mutanen sun hada da mashahurin malamin nan Sheikh Mustapha Umar da kuma tsohon ministan kuɗi Alhaji Bala mai kwano. Sannan a labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ware wasu kuɗi masu tsoka domin inganta harkar noma. To yanzu kuma ga cikakkun labarin. Bayan kashe Mike dan gidan tsohon sanata wanda Gwaska ya yi, yanzu ya fito da wani sabon tsarin zalunci inda ya kira shi da cewa yaƙi da zalunci, inda ya bige da kashe mutane. A daren jiya ya afka gidan shahararren malamin nan Sheikh Mustapha Idrisa, inda ya kashe shi har lahira a gaban iyalansa. Ya ce ya zarge shi ne da haɗin kai da gwamnati. Gwaska kuma? Kai! Ga yadda ta kasance tsakanin wakilinmu da matar mamacin. To, mu muna can cikin ɗaki da ni da yara da mai gida. Sai ga yaran shi suka shigo. Da suka shigo sai suka tattaro mu suka kawo mu falo. Muka fito falo nan muna zama sai ga Gwaska. Sai aka zaunar da mai gidanmu da mu duka. Shikenan sai ya ce wa mai gidana wai su ne malaman gwamnati wayanda ba su faɗa mu gwamnati gaskiya. Mai gidana ya ce shi ba malamin gwamnati ba ne, ba abin da ya haɗa shi da gwamnati. Sai Gwaska ya ce a ƙarya ne, ai ku kuke tare da gwamnati, in ba haka ba me zai sa ba za ku rika faɗa ma gwamnati abin da ya dace ba. Sai ya ce a'a, ko kwabo gwamnati ba ta bashi. Sai ya ce kana daga cikin irin malaman nan wa'inda ko ku faɗa ma gwamnati gaskiya ko kuma ku yi shiru. Kai kana daga ciki yake faɗa mai gidana. Sai mai gidana ce shi in ban da karatu ba abin da ya aji. Ga mu ba a wurin sai ya ɗauki bindiga sai ya harbe shi a ta. Shi ne bani da wani na ƴaƴan guda suka kama mai gadi. Allah sarki. Uwar gidan Sheikh Mustapha Idris kenan ta ba mu bayanin yadda abin da ya faru. Yanzu kuma za ku ji jawabi daga bakin amininsa Sheikh Hassan Jabir yadda ya ɗauki mutuwar wato ta masa ciwo. Wato wannan ta'addanci ne karara kuma babu wani tsari da ya aminta da haka. Don kuwa babu wani addini da ya amince ma wani da ya ɗauki hukunci da hannunsa ba tare da ya bincike ba. Hakan yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cikin alkur'ani mai girma cewa annan nafsa bin nafs wal aina bil ain wal uzna bil uzni was sinna bis sinni warjuluha qisas. In aka bincike mutum ya kashe rai to shi ma a kashe shi. In ya soke ma wani ido to shi ma a soke mashi ido. Idan ya yanke ma wani kunni to shi ma a yanke masa kunni. Don haka ina mai tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne, ɗan ta'adda ne. Ana amfani da shi yana kashe mutane don cimma burin waɗansu na daban. Kuma ba za mu kyale shi ba, za mu ci gaba da yi mishi addu'a munana har sai Allah ya tona asirinsa. Saboda Ubangiji Maɗaukin Sarki shi ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni kuma zan amsa muku. Tunda shi ya ce baya bacci to mu ma ba za mu yi bacci ba, za mu ta suburbuɗa masa addu'a har sai Allah ya tona asirinsa. Ni ina zargin wannan abin setup ne na to daga nan kuma sai muka nemi jin ta bakin babban dan marigayin wato Ahmad Bala, shi kuma ga abin da ya ce. Ba komai kawo wannan illan ba illa gazawa 'yan sanda da kuma sakacin gwamnati. In ba haka ba me zai sa wannan mutum da gari banza
kada mutane su rika bin gida-gida suna kace mutane masu muhimmanci. Irin sakaci ne wannan. Allah ya wadaran wannan gwamnati. Allah ya saka mana abinda Gwaska ya mana ba za mu taɓa yafewa ba. To daga nan kuma Gwaska bai kwanta ba, kai tsaye a cikin wannan dare sai ya zarce gidan tsohon kwamishinan kuɗi Alhaji Bala mai kwano, inda shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya tabbatar ya kautar da shi daga doron ƙasa. A cewar Gwaska ya zargi Alhaji Bala mai kwano da yin hada-hada da babakere da satar dukiyar al'umma a zamanin mulkinsa. To da misalin karfe 6 insha Allahu za mu kawo muku duk irin ci gaban da aka samu dangane da kashe waɗannan mashahuran mutane wanda shi wannan ɗan ta'adda wato Gwaska ya aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaska. Shi kuma ga abin da ya ce. Ba komai kawo wannan illan ba, illa gazawa 'yan sanda da kuma sakacin gwamnati. In ba haka ba me zai sa wannan mutum zaune gari banza da mutane su rika bin gida-gida suna kace mutane masu muhimmanci. Irin sakaci ne wannan. Allah ya wadaran wannan gwamnati. Allah ya saka mana abinda Gwaska ya mana ba za mu taɓa yafewa ba. To daga nan kuma Gwaska bai kwanta ba, kai tsaye a cikin wannan dare sai ya zarce gidan tsohon kwamishinan kuɗi Alhaji Bala mai kwano, inda shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya tabbatar ya kautar da shi daga doron ƙasa. A cewar Gwaska ya zargi Alhaji Bala mai kwano da yin hada-hada da babakere da satar dukiyar al'umma a zamanin mulkinsa. To da misalin karfe 6 insha Allahu za mu kawo muku duk irin ci gaban da aka samu dangane da kashe waɗannan mashahuran mutane wanda shi wannan ɗan ta'adda wato Gwaska ya aikata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwaye za su je su aikata wannan mummunan aikin da sunan mu bayan mu ba mu je ko ina ba. Koma dai waye burinsa ya ga ya durkusar da mu, ya haɗa mu da mutanen gari, ya kuma sa gwamnati da zaki dan tsaye wajen lalle sai ta kama mu. Wannan babbar matsala ce. Yanzu mai gida ya za mu bullo wannan al'amarin? Sai na yi tunani a kai, kan abubuwa yanzu sun cakuɗe a kaina. An sace Saudat, ga wannan hotunan da aka kawo mana na wannan yarinyar, har yanzu ban gano me yake nufi ba. Jiya na yi mafarki mutane suna ta mutuwa, bayan na farka ina ta tunanin anya wannan mafarkin ba shi da alaka da abin da yarinyar nan take so ta sanar da mu. Wataƙila wata barna ce take neman faruwa, take so ta faɗa mana domin mu hana. I'm confused. Ranka daɗe kuma ga maganan wayancan marayu. Ina sane da shi. Ya kamata mu yi bincike a kai kamar yadda muka yi akan matsalar Mike. Har yanzu ban haɗu da mutumin ba. Ballantana an gano gaskiyan. Lalle ya kamata mu tashi tsaye. Mu gano ko suwaye suka aikata wannan mummunan aiki akan wayannan muhimman mutanen. Mu ma mu samu mu ɗau mataki akan su. Ko ya kake gani? Na ce ku bar ni. Ku bar ni zan yi tunani.
Lantarki. Mai gida. Ina so in yi magana da Balaraba, ƙawar Halima ɗin nan, yau. An gama, za a binciko ta yau ɗin nan. Na yi alkawari sai alkanawi ya riga Aliyu shiga kabari. irin al'amari ne wannan. Mutum ɗaya ya gagare ku? Ni da nake gani na haɗa experts. Kamar ma ya san an haɗa ku gaba ɗaya laifin da yake ma sai ya bi na da. Ku kuma kun kasa yin komai. One person, mutum ɗaya. Ranka daɗe. Mun kafa masu tarko. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa tarkon nan da muka kafa mai ƙarfi ne. Kuma ƙoƙarinmu da fatanmu shine ya fada cikin wannan tarkon. Yana fadawa karam za mu kama shi. Ta yaya zai fada tarko? Ta yaya? Balle ma in ya fada tarkon ai zai zama mana bala'i. Shi kanshi mutumin naku zai tsorata yanzu. Ranka daɗe mun ƙara masa ƙwarin gwiwa saboda a yanzu haka mun kama wani gida kusa da shi inda yake na haya. Yau da yamma za mu tura yaran mu tare da makamai masu yawa wanda ko da shi kanshi mutumin ya gani ya san cewa a shirye muke insha Allah. Anyway, gaskiya na ba ku sati ɗaya. 1 week ku kama Gwaska. Kun kasa, that means police sun kasa. Kawai sai in gaya ma gwamna kila sojoji su zo su yi abin da muka kasa yi. Insha Allah ba za ka kasa ba ranka daɗe. Ku kama Gwaska! Sorry sir. Sorry. Ba sorry nake so ba, please get out. 1 week. Sorry sir. I just hope kin yi ihu kin gaji ko? Ni ban yi ihu ba. Dan Allah dan Annabi ka banni in tafi. No. No. I don't like that. Idan kina roƙon irin wannan arziki daga gare ni, sai in ga kamar baki fahimci inda al'amarin yake ba. Ke da aka ce a kashe ki, muka kuma barki kina raye, ai kamata ki kasance cikin masu godiya. Sai gashi kina nema ki butulci. Amma me yasa kake son ka kashe ni? Kuma wa aiko ka kashe ni? That should not be your area of concentration. Ba kamata ki damu da haka ba, kar ki damu da wanda ya sa a kashe ki. Kamata ya ce kin damu da mutumin da yake so ya ganki a raye, wato ni kenan. Well, I'm here to give you a good news. Mutumin naki Gwaska ya ballo ruwa
kuma na fata kamar bai da lima a daidai wannan lokacin. Domin jiya da dare ya je ya kashe wasu manyan mutane guda biyu, da Malam Mustapha Idrisa da Alhaji Bala mai kwano. Kai, ƙarya ne, wallahi Gwaska baya kisa. Oh, interesting. To ga wata tambayar zan miki. Gwaska baya kisa. Baya kisa ya kashe Mike. To ai shi ma wata ya kashe, shi isa aka kashe shi. Wato kenan ga lauya a Gwaska ya samu ko? Sai kuma gashi baki da wani karfin da zaki iya masa komai a yanzu. Dan Allah, dan Annabi, ka taimaka min ka sake ni in tafi. Karki da zan kyale ki, amma ba yanzu ba. To sai yaushe? Sai na miki ciki. Ciki kuma? A tunaninki haka zan barki? Gagata. Sunana Gwaska. Gwaska kuma? Ka ce min wani dan majalisa ne. Karki damu. Ina neman wani taimako ne a gurinki domin taimaki ƙawarki. Ƙawata, wace? Halima Alfawasi. Tana ina? Na neme ta na rasa. Me ya same ta? Mu ma abin da muke so mu gano kenan, shi yasa na neme ki. To tana ina? Ba mu san inda take ba, amma muna ƙoƙarin mu gano a ina take. Ta neme ni domin ta sanar da ni wani sirri wanda ina ganin sirrin barna ne, kuma barnan tana so in hana ni. Amma daga nan ba mu sake jin duriyarta ba. Tabbas ni ma kwana biyu kafin na neme ta na rasa. Na lura tana cikin wani irin damuwa. Na tambaye ta me ke faruwa, ta ce min wata matsala ce. Na nemi ta gaya min, ta ce a'a akwai wani haɗari. Bata faɗa miki ba kenan. Wallahi bata gaya min ba. Kuma baki gano wani abu akai ba? Wallahi ban gano ba. Mun bincike mun gano cewa tana aiki a Fadama Hospital. Kina ganin wannan abin yana da haɗi da Fadama ɗin ko koya? Gaskiya ba na jin. Domin yanzu ba ta zuwa Fadama ɗin. Wai a wani gidan gona take zuwa aikin. Na tambaye ta aikin menene, ta ce min oganta ne ya sa ta akan wani special assignment. Tana kula da wani ne. Waye ogan nata? Shi ne mai Fadama Hospital ɗin, Dr. Afolabi. Don Allah kada ka kashe shi. Karki damu. Gwaska baya kisa, sai dai kashe waɗanda suka kashe wasu. Amma na san ba laifin ki bane. Na tabbatar da cewa a labarai kika da cewa Gwaska ya kashe wasu mutum guda biyu manyan mutane. Wallahi ba ne ya kashe su. Kuma kawarki ina tabbatar miki da cewa in dai tana raye za ta dawo gida insha Allah. Na gode. Jama'a masu kallon mu har yanzu muna biyar da 'yan zanga-zanga akan hanyar su ta zuwa gidan gwamnati domin nuna damuwarsu. Wannan zanga-zanga ta samu asali ne game da ainihin kisan gillan da shahararren ɓarawon nan mai suna Gwaska ya yi ma Shek Al-Mustapha.
hakan ne ya fusata al'umma ganin gwamnati ta yi buris da al'amarin. Zanga-zanga dai na nan na ci gaba da wakana. Bisa ga dukkan alamu idan gwamnati bata kamo Gwaska ta hukunta shi ba, al'umma za su ci gaba da fusata. Musamman ma in aka yi duba da girman malamin da Gwaska ya hallaka. A dalilin wannan ne mai girma gwamna ya kira ga dukkan hukumomin tsaro akan su sa hannu gurin yin farautar shahararren takadarin ɗan Gwaska. Sir, who's your prime suspect? Inspector Umar. Inspector Umar. Inspector Umar. Well, Inspector Umar. But sa alkanawi fa? To ai Inspector Umar shine ya dage dole sai an hukunta wayannan yara. Kuma alkanawi ai kamar aljani ne, wa ma ya san abun nan din shi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Na gajiya. Yawa sannunku. Na zo room 202 ne. To ya san da zuwanku ne? In fact, bari in gabatar da kaina dai. Ni police inspector ne. Sannan kuma akwai abin da nake so in yi a wajen. Well, one plus one major equals to one. Sir, by Inspector Umar, Al-Kanawi is our prime suspect. Alkanawi? Amma how are you sure? Ya kai ka tabbatar? Inspector Umar. Sir, in lissafi na yayi Inspector Umar shine Alkanawi. Inspector Umar shine Alkanawi? Yes. But how? Sa, zan maka proving wannan maganar ka tabbatar gaskiya ce in 1 week. Okay. Shikenan. Ga office na. Okay. Kuma zan haɗa ka da yara guda biyu. They will give you any support that you need. No. Ni kaɗai nake so in yi. In dai muna so mu succeed. Okay, fine. Thank you, sir. Ga office nan dai. Okay. And if there's anything you need, you let me know. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Yes. You're welcome. Okay. Okay, sir. Yeah.
1 week by God grace ba zai kai wannan lokacin ba, and I'll prove it. Sam ba sauki ba a yi mini birki ina fito na fara bayani ta ko'ina sai a bi ni da kallo. Gaskiya ya kamata mu ɗau mataki akan waɗanda suka aikata kisan saboda ni abin da nake kallo ma wannan abin da suka yi mu ajiye abin da muke yi bai kai wannan barnar da suka yi muhimmanci ba. Wanda muke kai yanzu ya fi muhimmanci. Idan ka lura za ka ga yarinyar nan data kawai za ta bamu akan abin da yake faruwa. Yanzu an ɗauke ta, an ɗauke Saudat. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, amma akwai abin da nake zargi. Sai dai kawai ina ɗan jiran ɗan lokaci kaɗan in kai ƙololuwar abin sai in tabbatar muku da haka. Hello, ya kai? Now? Okay. Lantarki ne, ka ji wai ana maganar marayin na Karama Radio, kama mu. A nan dai wakilinmu ya jira harshe Alhaji Balarabe mai atamfa ya dawo. To daga nan ne sai ya gaya masa abin da yake tafe da shi, ya kuma nemi jin ta bakinsa. Ga abin da Alhaji Balarabe mai atamfa ya ce da wakilinmu. Ba ni da lokacin wannan shirma, an cinye musu dukiyar. Wannan shine iya abin da ya ci da shi, daga nan ya fada cikin gida. Haka wakilin namu ya dawo bai samu tattaunawa da shi ba. To wannan kenan. To daga nan labaran namu kuma zai tsallaka labarin wasanni. A wannan satin ne ake da shahararriyar karawan. Gaskiya wallahi zan yi rashin mutunci
idan har na gano mutanen da suka aikata wannan abu. Mutum gari na ce mini sarki, wasu ko na ce mini zaki, karo da ni sam ba sauki, ba a yi mini birki, ina fito na fara bayani, ta ko'ina sai a bi ni da kallo. Gaskiya ya kamata mu ɗau mataki akan waɗanda suka aikata kisan. Saboda ni abin da nake kallo ma wannan abin da suka yi, mu ajiye abin da muke yi bai kai wannan barnar da suka yi muhimmanci ba. Wanda muke kai yanzu ya fi muhimmanci. Idan ka lura za ka ga yarinyar nan data kawai za ta bamu akan abin da yake faruwa. Yanzu an ɗauke ta, an ɗauke Saudat. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma akwai abin da nake zargi. Sai dai kawai ina ɗan jiran ɗan lokaci kaɗan in kai ƙololuwar abin sai in tabbatar muku da haka. Hello, ya kai? Now? Okay. Lantarki ne, ka ji wai ana maganar marayin na Karama Radio, kama mu. A nan dai wakilinmu ya jira harshe Alhaji Balarabe mai atamfa ya dawo. To daga nan ne sai ya gaya masa abin da yake tafe da shi, ya kuma nemi jin ta bakinsa ga abin da Alhaji Balarabe mai atamfa ya ce da wakilinmu. Ba ni da lokacin wannan shirma, an cinye musu dukiyar. Wannan shine iya abin da ya ci da shi, daga nan ya fada cikin gida. Haka wakilin namu ya dawo bai samu tattaunawa da shi ba. To wannan kenan. To daga nan labaran namu kuma zai tsallaka labarin wasanni. A wannan satin ne ake da shahararriyar karawan. Gaskiya wallahi zan yi rashin mutunci idan har na gano mutanen da suka aikata wannan abu. Aliyu kuma? An kashe Aliyu. Kisan ba na wulaƙanci, rataye su ba kai da shi da abokan da zauna ne. Wa ya kashe shi? To ana dai zargin Inspector Umar, wannan ɗan sandan da yake bincike akan matsalar yarinyar nan. To shi ne mai gida ya ce in sanar da kai yana buƙatar ɗaukar fansa. Ka ba san dokar aiki na. Ƙaramin hukunci shine kisa. Ka aikata duk abin da ya dace. Abin da mai gida ya ce kenan sanar da kai. Tambaya ta ƙarshe, me yasa ka ci amanata kuma me ka gaya masa game da ni? Ba ka ci ko na gare ni ba, ko na gaya maka na san kashe ni za ka yi. Wanda ma bai ci amanata ba ina kashe shi bare kai da ka ci amanata. Sina. Yes sir. Ku sassara shi, ku raba shi kashi 5, ku zubar da sassan shi a gurare daban-daban guda 5. An gama.
Gwaska.